Ai dankali ne. Wannan shi ko me shi? Ya? To ai babun ne na ga guli da kan zabo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijina ya zautu. Dankali ne ko? Dankali ce mana. To ai ke biki san abin da ya faru. Me ya faru to? Kin san na kwanta bacci ina jin wannan rajin da ita na kwanta ko ke kika kama ita? A da ita ka kwanta kana jin rediyon ka na baka nan gurin. To ni dai wala ta laki rage mun jin daɗi. Jin daɗi kuma? Kwarai kuwa. Cin dankali ce jin daɗi. A nan a cikin bacci na yi mafarki ga ni ina cin naman kaza da irin five alive din na kwali. Na auri wata baiwar Allah kyakkyawa. Nan gariya original. Ga ni ina cin naman kaza ina shan five alive. Kuma nan kin zo kin tashe ni ya zama min dankali danye. Wata irin dankali ce ɗanye dankali. Kaya kike dankali nake ci. Bilahi ya sani a bakin ka to. A fili ne nake cin dankali. Amma kai naman kaza nake ci. Naman kaza. Gaskiya fa ga naman kaza ka ci. Ni na ga naman kaza. Bakin ka ne naman kaza. Ai ga naman kaza. Kar ki ƙara nanata ba. Kar ki rinka daga murya makota su ji ai mun dariya. Mana dankali ka ruta ka ce wa kana cin naman kaza. Naman kaza da abinci. Wa alaikum salam malam kalla. Ka zo? Allah. Ya. Lafiya Allah malam kalla. Kai. Ni ma nan na zo na mai sallama ma da kiri an samu sallama ma. Da ta bashi labari ma nan hidda ce mai ce na jin. Ai ina jin ka. Lafiya ne ku? A lafiya ne. Kai. Ya na ganka haka. Har da kila kai zai gaya ba. Ai ka san ina jin ka. Bari in haura ganan kila in ji labarin da kyau ne ma. Ya na ganka haka. Abokina. Tunda Allah ya sa ka fito. Tare muke wannan zama namu na amana. Ko ba haka bane kai ke. A daren jiya na kwanta bacci sai ne wani mafarki da tsorata ni kuma isa ni na tashi da tunani kala-kala da kuma imaucewar rayuwa. Wato na auri wata mace a wannan mafarki kyakkyawa wacce duk inda ake kwatancen mace mai kyau to kyanta ya kai ga na cikin wani tsalilan gida na alfarma kayan da suke jikina a cikin wannan gida tun da nake ban taba gani irin abin da ake zuba mun abinci mazubi ne na gwal kofunan da ake zuba mun ruwa kofuna ne na gwal takalma na gwal hulunan da nake sawa ban taba ganin hula irin ga masu aiki ko ta ina an neman aiki gidana ne amarya ta ce to da na tashi sai nake ta nazarin wannan mafarki da na gani mauta ne to amma abin da gigita mun rayuwa a nan shine amarya da na gani a cikin wannan mafarki yan na ta ya isa wallahi na ta ya isa Ka gama? Dan Allah dan annabi yaushe ne kwakwalwarka za ta saito. Ya? Ranar da na arziki. In ban da haukanka da rashin tunani ai wani mafarki ne gaskiya ne wani kuma ba gaskiya ba. Wannan dai in Allah da gaskiya ne. Wannan dai wani. Ai ba wanda nake ce wani nace. Ya kuwa. Wani nace. Ai ba ce ma nace wani mafarkin gaskiya ne. Wannan nawan Allah da gaskiya. Wani kuwa ƙarya ne. Haka wai abun ma tambaya. Ka yi mafarki ka aure tsali ne yarinya kana tsali nan gida cikin daula. Dan Allah to shi. To ka tashi za ka iya tuna yarinya nan ka kawo ta a yanzu haka. Ya ba Allah ne ma gudu. Ai har yanzu nan zancen nan da nake muku. Wala ina ganin kamanninta. Ga kamannin fuskarta nan ina gani tarwal. Wakan da kwarai. Wace yarinya ce? Ina kwanaki can. Wannan lokacin jajibere ba nan muka zauna tare da ku ba da muka sha shagali muka sha zance. Ina da nan ta wuce kama kallon ta. Ina yarinya da ta wuce din nan na bi ta da kallo. Billahi lazi ita ce. Kada ma ango. Ita ce. Kai dan na ga kamar Ya yadu Allah. Na gane yarinya. Ka je ran da ne mai guri. Ranar Gani da nema guri? Ran da muka je nake ce na tuna ma da kasuwa yan rake da muka je? ita ranar ita ce. Wallahi ka aura. Ko ni na goyi ba 100 bisa 100.
Wannan yarinya ita ce goshin arzikinka. Allah. Wata tana zuwa da goshin arziki. Wata kuwa idan ta zo kana da arzikin sai ka ga yana ta baya. Kwarai kuwa. Ko ba kai kyau? Kamar ni din nan da nake yanzu haka ya ku bayi. Ai ka san wacce za ta zo da arzikin da. Wannan yarinya ce dai ko. Ba dai ta barkin da daula ba. Wannan yarinya ce dai ko. Ita ce. Wannan ce dai ko. Ita ce. Kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka. Zan kai ka indiya aure, za ka aure ta? A'a, ni na ga abin da na gano. Dalla, nan gidanka muka so. To, kuma tun da ka ganna a gidan nan, ka san dai ba tsiya na kawo ba illa alheri. Arziki ne. Alhamdulillah. Kuma na zo in sada ne ni ma in samu lada. Insha Allah. Daushe, sunan shi ban gaya ma ba. Sunan shi Daushe. Daushe mai ishiriniya ne. To Allah saka rani. Wani lokacin in ya fara ishiriniya sai an yi ya samu. Kwanan na yi. Ya zo guri na. Yace yana son yarinya. Yar asali. Kwarai. Ni kwa garin nan. Ba gidan asali da na sani tunda har kwatanci ake da gidan nan. Haka ta goshi daga yarinya. Bari dai ka ga tukun ina zuwa. Kada ta in gwana rike min na wasu. Rike su zuwa goban gani. Akwai alƙawari akan yarinya. Kai da rike akan yarinya? Amma shi duk abin da aka ce na jama'a ne. Haka ne. Yawwa ba in jama'a. Duk wanda ya riga zuwa shi ake ba abin da za a ba. Kwarai. To mun riga. Musamman wannan kalma ta alheri ta aure. Kalla. Na'am. Ko ba komai dole in ba da rena dan kai. Allah sarki. Allah sarki. To mun gode. Da Allah ya sa na je kasuwa na dawo. Wannan sai kawo kashi 4. Haka yake. Ina kalla ina Daushe. Gani. Kace sunan shi Daushe ko hana rike sunan. Wallahi fa ai dole. Farkon zuwan ko wallahi ban dauki suna ba. Ai an gaya mun gidan haka. Wallahi na haddace sunan yanzu. Malam Daushe. Baba. Yarinya ba kowa kanta. Ko a kai gidan nan gaba ɗaya tun daga ita har wata har sauran ƴan kannanta. Ba wanda ke tsallake magana ta. Ni na san da haka. Kai kalla. Na'am. Idan sauro na kan yaro yana cizon shi sallama ta tashi yake ce ga mai gida na zuwa. Ka ji ko? Kaga sanin girman. Sanin girma. Kwarai. Ina na san komai. Shine girma. Na baka yarinya. An gama. Shi ta bayu. An goba ka. Ta bayu. Allah ta bayu. Na? Yarinya a nemi so wurin yarinya. Kuma a turo mana da wani babba. To kuma tandu tun da na zo garin nan. Kaga. A na shi. Kaga. Mu je kantin sauƙin haɗa kayan leho shikenan. Allah ba ma. Assalamu alaikum. Amma alaikum. Ni ba kai ka. Wallahi girma kai mun shara. Wanda da yi mutum waje ya samo kuɗi don wahala ta gida mai wahala ku. Wahala gida. Lallai na ga alama a fuskanka. Mato. Magana aure yarinyar nan an yi ta tare. Alhamdulillah. A'a, ya akai? Kai. Mu ke bi na. Naira 3,000. To yanzu ɗauki 150 kiban da 850. Albashir ina maganar auren yarinyar nan ne. To, kuma same shi kenan. Ke a takaice dai ba wai na same shi bane ba. Na canza mata. Wanda ka canza mata miji ba wancan da aka yi magana da kace za ka yi bincike a kan shi fa. Nawa ya kawo? Nawa ya bada? Ita kanta nawa yake bata? Nan kullum gidan da take ba zaure ki akwai ba. Kullum kin ga saboda tsabar bala'in zuwan shi har kada maka san kacin wurin. Saboda yawan tsallakowa. Saboda haka yaro bai komai ba. Kayan saidawa nawa ne. Na canza mai saye da ba kuma in ya bada wata kace da kike zo na yi haramu. Wani bai bada. Yanzu ka mai da ita kenan kasuwa ko? Amma kar ka manta ni da kai auren soyayya muka yi to dan me ba za a ba yarinya abin da kake so ba sai ka ce wai bai ba da shigan ciniki ba gora kake kasawa a kasuwa za kake saidawa ko me kake nufi ga bakin ce baki da mutunci ga alamomi na rashin mutunci ake faru zama ke auren da muka yi na biyayya ne kina biyayya ga iyayen kina biyayya ga nawa sai kuma dole ki biyayya ga ni saboda haka biyayar da gare da dole ne ta auri wanda na zaba mata yanzu idan ta ce auren nan bai kyau ba waye gurin wa zai shafa ni ba zai shafa ni gaskiya ba zan yadda ba wallahi kuma ya miki baki gaskiya ni ba zan yadda ba ni ban mata baki ba amma gaskiya ni ka bata wanda take so ni ba zai yi ba to wallahi tallahi wannan aure an riga an yi shi an gama ba da ya ta mace ba idan kuma za a raba a bakashi na in saida ko kuma aura maza aura rabin wallahi ba wanda ya isa
idan ka isa shegiya ne abin da yake wuta sai dai kone wallahi ba zan yi ta ba an riga an ta mu dole ko na riga na sa mata rana ko ba wanda ya canza idan ina da raina ko wallahi wanda take so shi za a bani akan wani dalili to shi ko yana kwanta to shi ko shi ta aure za mu gani ni da kai za mu gani an dubu da wallahi ba zan bayar ba kan karfi da ba zan bayar ba zan bayar ba abin da zai faru ya ne bai faru ba abin da ke wuta ya kone ba zan bayar ba kashe idan wace idan za ki wace ba zan ki ba zan ki ba zan ki ba shikenan za ki gane kin yi da mutum idan yata ta bude mai ido a cikin mutunci ko daura aure in na ga dawa ba ma lokacin da ya sa za a auren ba lokacin da na sanya jimada ula hudu ga wata ba wanda ya isa wallahi tallahi ƙarya ne Allah da wai lafiya na kwana biyu sai dariya kake ne. Lalle idan ka ganshi yana irin haka ina sa ran zare shi ta ga wata. Ai kuwa lalle wannan karan zare ta ga wata. Me ke faruwa ne? Ai baka san abin da ke faruwa ba. Bari dai in nuna muku. Kun ga abin da Ladiyo ta bani. Ita ta baka? Ita ta baka wannan? To. Ita ta bani. To ai na ta samu shi. Wai kwanaki ne sun je ice da kawayenta. Ta tsinta. Yanzu Lajiyo ta rasa duk a garin nan wanda za ta ba wannan sai kai? To soyayya wasa ce? Ko soyayya ƙarya ce? Gaskiya a. To? To kaga ko wannan abu ba ne kamata ka tsaya da shi ba. Kamata ya ka tashi ka yi da shi birni. Wataƙila a can za a juya ma launin shi, wataƙila shi ne sanadiyyar arzikinka, kuma haka muke fata, kuma Allah ya tabbatar da haka. Amin. Na gode. A da ma kyale ku ne ku ta gama labarin mu in yasu daga baya sai nuna mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a. Sanda zuwa. Ana ta share-share ne. Wallahi mu shiga ɗaki mana. Ah, nan ma ya isa wallahi. To ga kujera. A kai ki zauna kan. Kin san ciki ma zafi ne. Wallahi kuwa. Allah. Nan ya fi dan iska. Wallahi. Ina wuni. Ina gajiya. Na gajiya. Ya zafin ranan nan kuma. To mun gode Allah. Sanda zuwa. Yaran kalau? Lafiya kalau wallahi. To dama na zo ne akan maganan nan na yaron nan wanda ke neman Ladiyo. Kisa saboda mun dan hada alaka da shi na zumunci. Shine na ce in zo in tuntuɓa maganan nan. Kin san dama mu mata muke fara yi kafin ya je kan manya. To kin sani maganan auren Ladiyo ni ba abin da zan iya cewa saboda ko jiya nan muka gama rigima da mahaifinta kan cewa ma yaron da take so ya canza mata wani da za ta aura ba wanda take so ba wani ne ya canzo mata shi daban. Ita kanta ma yanzu duk wannan abin da ake yarinya nan ma bata ma san an yi haka ba. Ai bata sani ba. To bata sani ba kin gani yanzu ba abin da zan iya faɗi a game da wannan magana sabon zance da kika kama. To wannan mu muna namu Allah na nashi kuma na Allah ne gaskiya. Allah ya sa haka shi ya fi alheri ya zaba abin da ya fi alheri amma yanzu wannan yarinyar ki zaki lallashi abinki ki ba ta haƙuri don ta samu salama a cikin zuciyanta. Wallahi kin ji halin da nake ciki kenan. Ni kaina wallahi ba ni da kwanciyar hankali. Ina cikin damuwa saboda ba dan komai ba yaro a yanzu. Ya ma zaɓa da kanshi ya kuka ƙare bare an zaɓan masa. Idan aka je yanzu ina tunanin zaman ne. Gaskiya da yanzu nan ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Ni lokacin da na auri mijina ba na aka yi amma haka na haƙura. Ka gani ita ko yanzu ga wanda ta ce tana so shi mahaifinta ga wanda ya canza mata. Kin gani ni tsakanin su ma nake jin ita bata ma san an yi haka ba. Ni wallahi ban san ya zan fuskance ta da wannan al'amari ba. Shi dai da shi ya san yadda zai yi kuma. Ki lallashe ta. To Allah ya sa haka shi fa alheri. Allah ya zaba abin da ya fa alheri. Ni zan wuce. Tun yanzu ba sha ruwa ba. Ba komai wallahi zan tafi.
Ladiyo, me kike yi a nan? Taso mu tafi. Taso mana. Kukan me kike yi? Shiru. Ki shiru na ce. To me ya same ki ke ma kukan? Shiru. Na ce ki kwantar da hankalin ki shiru ko? Kuma na ce ya aka kaya ne sun yi ko? Kaya sun yi. Ya ni na san kayan zai. Ko hasidin idan hasida ko ta mata duk abin da kawo ko da ala cikin moto. Kwarai. In ta gani ta ce sun gaza. Irin yan kushe kenan. Amma na ka fa ta ce alhamdulillah. Ni na san kayan zai saboda kaya ne na zamani. Gaskiya. Wani abun ma sai na yi kamar zan ƙara kaya sai kalla ya taɓa ni ce na tsaya haka. Kallon? Ya hana. Kai ka rinka cewa da ni kar a sa wannan. Irin dogon rigunan nan na Larabawa hodajen zamani ta yayi. Sai dan ƙara sai ce in kyale haka. Yayi ka san ni da kai dole sai na faɗa. Gaskiya ne. Ba mata ka bace. Ike hana ni. Cewa na idan ta zo gidan shi sai a ƙara. Wannan ma shawara ce. Saboda yan uwa gare mu da yawa suna iya zuwa ma su dinga ɗauki ɗaiɗai. Kaga haka yayi. To kaga kafin nan da biki sai in ƙare wasu. Ina daushe. Gani nan baba. Wani leshi na nan bulu. Ya kuwa. Yana wurin pinki. Wa alaikum salam. Lafiya lau. Lafiya lau. Na gajiya. Sai yawon. Lafiya lau. Ina lafiya? An dawo ba? Lafiya lau. Madalla. Ina wuni? Ina wuni? Lafiya lau. Ina wuni? Ina wuni? Ba ku taji. Ai yariyan nan. Sai dai ni har yanzu ba ta yi min dariya. Ai ka san kunya kuma ga mahaifi. Ku zo nan. Alhamdulillah. Yau za a yi ta kare. Ina wuni? Ina ne wa? Lafiya lau. Ina wuni? Lafiya lau. Lafiya lau. Lafiya lau. Lafiya lau. Kai dama yau nake so a yi ta kare. Ko dai yariyan nan ku ta hankalinta. Dan na riga ne mata miji. Ko dai ku barta ko kuma in sa mijin ta ya mauka shiri da kanshi ko kuma haɗa ku da hukuma ko kuma ne mahaifinku shi biya mahaifin na ku zai maku magana gargaɗi haka yayi ta. Ya ai baban nan mai. Ai duk abin da ki faɗa idan kuka kuskura kuka ƙara da ka abin da yake wallahi sai ranku ya baci. Ai bin na gaba. Ai bin na gaba bin Allah. In ba ka ina magana ba sai ka mai da martani. Haka zancen ne. Kuma tarbiyya tana da kyau. Yau haka ne. Babban mahaifin na ku yana kuka kai duk abin da iga muku haka yi. Akan abin da ya faɗa haka zan tsara. Haka yake shi. Ku tashi. Shashan ko ku take yawa. Amma da sun faɗi mana ba ta ni wallahi. Ai abin da ya sa yaro. Ai ba sai ba. Ya ci uban ta kowa ya uban nasu. Kowa ya dan ubansa. Mu je ba. Kankani sai sa ci uwarsa. A bare. Ka gari ko? Allah. Uban nasu. Uban nasu. Allah sai ya sa a ci uwarsa. Haka sai a ci wata kuma da a kuma sun yi bayani. Yaran nan ku bari su yi bayani ni za mu wulakanci. Ni za mu shakiyanci. Ku bari ya san waye uban nasu. Ni in je ya ci uban shi. Ba na san ka shiga bare bai kan biyar wannan. An samu mutunan kirki. Za ku zo ku bata mai yarinya. Ko zan je ya ci uban. Uban na ku ce kai Allah ku ci uban. Kani da Allah. Wannan abu alheri ne fa na kawo gidan nan. Amma ke na lura tun da aka yi magana auren nan na zo na kawo wannan bawan Allah rai ki kullum a ɓaci. Hakkin kin koya mai yariyar nan munafinci. Ita ma ta fara ɓata rai. Da ko fara duk anguwan nan duk ƴan matan garin nan kai maki da mahaukaci duk duniya ita na sani a wanda yake fara a gidan nan. Amma duk kullum nan ta ɓaci. To ba zai yiwu ba. Yanzu na zo ne tambaye ki wata me zaki yi wata hidima gare ki kuma ki ma zaki anko. Dan biki ba Allah riga kawo shi masu rahe dai ku mutu masu bakin ciki sai dai ku mutu dama haka Allah yake ikon shi na shigo ne ina majalisa na ce bari in zo in tambaye ki in akwai wata hidima ta kuɗi ke faɗi mai in baki kuɗi ayi abin nan a gama domin in Allah ya so yadda sora kwana kaɗan sannan kuma sana'a je a ciye-ciyen banza ranar biki kina ya ki tusa cikin mutane abin kunya dan Allah kake sake ki ci abin da zaki tusa dan Allah ahab wani tsaki jaɓa ma haka ta yi ta gaji ta bari ta tafi lahira billahi lazi ban tara ke lajiyo Na'am baba. zo Nani baba. Ladiyo
hidiman nan fake haƙuri, shi dama duk abin mai kyau yakan zo da hasada ne. Wannan hasada da ke zuwa ta tsakanin mahaifiyarki wallahi alheri ne. Alheri ne. Saboda haka hidimar da zaki na ce so maki takalmi mai tsini cikin kayan da ƙara su kawowa. Sannan kuma ya so maki gilashi na ido. Saboda idan kin sa a gane waye ce kawa amarya wace ce amarya. Ina ko ta matsala ina majalisa. Ga wannan cikin kayan da aka wani akwati cikai ɗinki. Bashi? A dama shi ya bada ce a bada. Tun da kin ce ba kya so. Don kuka auren cewa ya kwakwalo sai ba. Ke kina da hidima? Ina majalisa. Ko kwaye ko yaro, ko ki an kota, ko ki sai na zaki. Mu ba ruwanmu da hasada. Allah ya kawo abu a yi shi. Mai bakin ciki daidai ki mutu, kina kumburewa daidai ki mace, saboda haushi ko ni balaki ba kya yi yanzu ɓarawo ne. Yabba. Uwar gida. Na'am. Sannu. Yawa sannu. Wannan ɗakin. Ki share shi. Ki samo ruwa ki yayyafa a ciki. Sai ki share. Na sa yara su share. Na sa yara su share. Ni kuma na ce ke za ki share da kai. Me zai yi da kai? Aikin yara ne, su suka saba yi wannan. To ni ke na ce za ki share, domin akwai abin da na tare da zan yi da ɗaki. Ba me hujjar ka da ni lallai ni ne zan share. Hujja ta na yi masa kyakkyawan tanadi. Zan zuba kaya na musamman a cikin ɗakin. Kaya. Kwarai. Wace irin kaya? To ki kai tsaye. Zan karo aure ne. Aure. Aure baba? Aure a gidan nan? Amarya kaɗagal. Da Allah, ta sun ya kake ka bari dan Allah. Ya mulmula ya takwai. Amarya ya mulmula. Da sunan aure a gidan nan ba a nan gidan ba wallahi sai dai wani gurin. A gidan nan? Ni kuma na san cewar isa ce ta sa. Ba abin kishiya na dai gaya maka. Za ki koma ƙauyen. Wa, ai sai dai billahi da zuba inda zani ina gidan nan kuma ba za ka miki. Ai kuwa mamadi mai fati zai ga ƴansa kwanan nan Allah sai na kin. Ni dai ina nan gidan ba ina nan gidan. Ko kuma abin da nake so da ku zan karo muku uwa. Wacce duk wacce na aure uwar ku ce ko gurguwa ce uwar ku ce. Kun zama ƴaƴan gurguwa. Ba na nufin da ke yi. Me yana ki Aure za a yi min da wanda ba na so. Kaji. Sai na gwammace da ma kai ne.
Shi sa. Amma ka zo na kai rusa mutane kukan banza kukan wanda take. Yanzu ai na baki kaina ko? Na baki ne dan iska kawai. Kawai da ka ja hankali na tashi. Da wane nan ne? Banza su kawai. Kana ta mutane kuka kawai. Sha. Suna na kenan ka faɗa. Ai ni ma na ka faɗa. Da wane nan ji? Da auren da za mu tafi ko. Ka fata kake da kana ba magana kana ta ni za ka yi kuka? Hakuri za ka yi dan lokacin ma ya matso. Hakuri? Hakuri to. Ya haɗi. Kai ta nemo. Abin da kika yi ne ya bani mamaki. Dan abin da kika yi ba kowane masoyi bane ko masoyiya za ta iya yi. Abin da kika bani na san zai amfane ki, amma duk da haka kika ɗauka kika bani. Shine kawai abin da yake bani mamaki. Ta wannan ba komai ba ne. Ina yi maka haka. Ina so ka sani babu wanda rayuwa ta take so kamar kai mu an raba ni da kai. Yanzu shi kenan marabu? Sauran gini sauran zai. Duk abin da Allah ya rubuta shi zai faru. Haka ne. Bawa bai wuce kaddara. Ina sa ran nan da jibi zan shiga birni da wannan kyautar da kika bani, in ga me za ta zamo mana. Dan in har ta zamo wani abu kuma ba zan manta da ke ba. Allah ya tsare ka kuma Allah ya kiyaye ni. Allah na hali da san ka da ka. Amin, na gode. Allah ya bar mata. Allah ya bar zumunci. Amin. Na gode. Kowa na shi ya sani ni na mijin nawa kafin ya dawo zan yi girki, in yi shara, in yi wanka, in ya dawo kamar ma ban mai wani girki ba, ban yi komai ba, koma in zauna a gona. Ai ba ki gama komai ba. Kawai bayan kin gama girki kawai ki feshe ɗakin ki da turare. Ki feshe shi da turare na gaya miki. Ya doko salama tun daga zaure ya ji ƙanshin turare to yarinya ba su abin da zan iya ce miki ba. Kin gama komai a rayuwa. Kowa na shi ya sani. Aini in ne aure. Wallahi mijina ko lokacin dawowan shi bai yi ba zai dinga dawowa gida. Sabida yanayin yan zan dinga masa biyayya wanda in ya ga wata mace a waje wallahi ba zai sha'awanta ba. Sabida ya san ya ake wanda suke yin shi biyayya suke daɗaɗa masa rai a gida. Wallahi. Ku gani yanzu ba da bakin magana.
wani abin zai ce muku yanzu. Ai ke ki gode ma Allah ma. Ke kin samu dahir din. Tunda an zo gidanku an yi magana. Kuma kwanan nan za mu sha biki ba. Mu dai mana bakin kasuwa ne, Allah ya sa mu ma mu samu namu. Amin. Lallai, wannan ƙawance naku ya yi, amma na ji daɗi da wannan tunani da ku. Kuma ina son ku ƙara tunanin cewa kada ku kuskura ku yi da wani. Ku fuskanci abin da zai taimake ku ya taimaki rayuwanku. Ba ruwanku da wani, kar ku yi baƙin ciki ko hasada da duk wani abin da mutum yake da shi. Duk abin da kaga mutum ya samu Allah ne ya bashi. In ya rasa ya fawwala ma Allah, shi kadai ne mai yi. Mutum zai isa yi maka abin da Allah bai maka shi ba. Kun ji ko? Kar ku yi tunanin wai ban samu wannan ba, a'a wani ne min wannan ne, ba wanda ya maka. Miƙa ma Allah, shine mai yi, shine mai kyauta mai bada. Saboda haka Allah ya muku albarka. Allah ya tsare. Kar in ji wani ƙananan zance tsakanin ku. Kun ji ko? Allah ya muku albarka.
Ango. Ai na zauna muna dan tattaunawa ni da ita sai na ji muryar. Wallahi muryar ku ne ma da naji Allah ya sa na fito. Kuma ka san ba dan wani ba. Da rubutawa nake. Haka ne. Da ke ne. Albarkacin aure ne. Ai kana rubutawa yanzu. Wallahi hannun ma kace za ka rubuta. Ina rubutawa za ka rubuta. Kana rubutawa zan Ango. To wai Daushe zan ma tambaya. Allah ya sa na san. Tun da ake yin auren to kwana biyu ka guje mu gaba daya. Tun da aka yi aure ba na fitowa. Yadda da sallah an a masallaci da kanan nake bin A cikin gida? a cikin gida na. Cikin gida? Insha Allah. Ba na soyayya ta tare mu. Komai ba na ganin komai ita nake kallo. Soyayyar amaryata. Saboda haka kuma abin da yasa na fito yanda muka taso tare da ku muka shaku kuma na ɗau muryar ka yasa na fito. Saboda haka dan girman Allah dan girman manzon Allah uban nan na dan uban nan dan wala Saboda kai aure? yanzu ma sauri nake zan koma za mu dan ci abinci da ita ka san ni tare muke ci abinci Wala ka ba ni hira ba? a'a da wadan hira haka kai ga mun baka da hankali ina dan girman Allah dan girman ai muryar ka na dauka ma na fito ai ba na fitowa wallahi ba na fito idan ma gida nake Don ya gida? kwarai Daushe daga ce nake yi? Lafiya? Me faru? Ya? Me faru? Ina ruwanku? Hace ina ruwanku? Ina ruwanku? Abin da nake so da kai wannan al'amari ni na sabon da yake damu maganar sirike na da auren da nai har yanzu fa bata canza dani to ni duk inda na gan shi billahi da duk inda muka haɗu da shi Ina jin ka. ido na idon wannan aure a fanya za a yi da Allah kuwa Daushe to in kwarai ya ɓata hankali ba fito aiki ba idan ran ibadu wani lokaci sai an nemo katako an yi karabta tukuni ni na gaya maka wani bi a hankali na kina ba hankali bi a hankali na kina ba hankali kai fa ya kake nan ba kai wallahi wani lokacin ba dan goyo bane to me kake mun wani kawo an ji abu hankali fada ne kai je ka gida ka tsako ni ka banni kawai da abin da yake damu to da haka yayi tunda ka san da me auren nan talauci ya da baibaye ƙarya da baibaye sama ana ta mun me da baibaye yanzu gaba ɗaya ni da baibayen ki da baibaye ka gama
ban gama na gama ka gama na gama shi ba arziki ikon Allah ne kuma ya hankali yake zuwa da sannu yana tafiya a hankali sai dai ka wayi gari ka gashi kaf a dake to me ya tana ku da dama mu ƙara shiga cikin mu ƙara mu dai ni dai na ga ba idan an ganshi a'a sirikin ka ne ka san Allah sirikin ka ne idan muka haɗu da shi magana siriki ta ƙare Allah ba zan kai da shi dan koma Allah ka koma zo ya na shi ne yawa an sanu kana taka Allah yana tashi rabu ne za a haɗu na kina duka ka duka na ci na kina duka kallu na ta ba zan duka ba a ɗaya na ban ba komai sun kafe in bada ana ce min baba yanzu ta nake ma a ƙara man daraja maganar auren yan wajen ka ne ba akwai kuma matsalar kuma ba kaga ni zan yi kankan ko maganar auren yarka na auri yarka har yanzu ban yi kuɗi ba wannan aure na yi shi da tunanin zan yi kuɗi na aure mai zan yi arziki amma har yanzu ban yi arziki ba tun da karen da na aure ta arziki na baya yake yi to saboda haka kurin ni na gaji wala duk abin da za sai dai a yi saboda rai na ɓaci kai in na tashi kai duka ba neman shawara ne ba anan zaka kai dukan ba ai na gaya ma ba anan ba to shikenan yanzu abin nan gare cikin mutunci ba ku da komai na gare ku da ɗauki yan nan na ba ku cikin mutunci me kuka bada babu ka ne ka da mata yawo tsara ne eh to ni kai da kai ne sanadinta da kuma mai anguwa to zan je wurin mai anguwa mai bayani wallahi tallahi ni mutum in yi mai iskanci ba wai da shi zan yi ba kai abin da nake so da kai idan ma kana tsafi ne yari ya samu karfin ka ni idan na tahi tsiyata to uban mutum nake zagi haka nake ni a'a ba ni bane kalla to tun yau shi har ga ta ai ba zagi ba uban cewa yi uban mutum to ya ce fa ina yin tsiyar to wata tsiya ce zai ya zagi uban mutum a'a ai an ce zagi matsoraci kalla haka na ba mutum ya zo ya zagi mutum gaban mutane kai ka gani ko kalla a'a dan uban mutum ya san ni ba yaro bane ba dan uban mutum ya san lahi mutum dan uban shi na ba shi mutum haka ne inna lillahi wa ni na so uban mutum bare ta buru hukuma ai ba kai raba ba akwai uban da ya tsaya ma shine mai anguwa sai kai su ne iyayenka to ni kuma zan je wurin Allah ba in yi bayani kaje kuma ni ma billahi la zan san wai kai dauke dan mun san Allah ba zaka shiru bane ya hakuri ya haka na ya hakuri ka zo man da mutunci ba a yi hakuri wallahi wai har yaushe aka yi auren wannan yarinyar dibiyan da yarinya ta lalace ta fifige kafin a yi mata auren yarinya ta barkalla son kowa kin wanda ya rasa ga kyau ga hanci ga kiba daidai gwargwado Allah ya mata halitta amma dibiyan da yarinya ta tsotse ta lalace kai wannan abin dubawa ne ko dai tana da shigan ciki haba ba ta da komai a inda shigan ciki ne sai dai mata murmure ta kala lukui dan ko kaza take da ciki wallahi in ta wuce kin gane tana da ciki haba bari zan san yadda ne samu lokaci in je gidan in je in duba can ga har take wannan samu lokaci ki je ki duba ba haka muka alƙawari ba salamu alaikum ba haka muka alƙawari ba abin da mun yi shi kuma ba san darajar mai anguwa ba abin da haka bane ba me faru jama'a ba haka ka ce yarinya wai kai har yanzu baka kuɗi ba a ce dan kungiya asiri muka ba yarinya dama tare kuke kun hada baki ne ai dama hada baki kuka ku kace min ya idan na yarda shekiya nake ba zan taba yarda ba wallahi Allah ya zo na asirin ka gani ko ni da hakkin ka na ce na ki kace kai sam ko saboda haka ba zan taba yarda ba wallahi ni rike ta mana tare kuke dama yan dubun da kake kawo a shekai ma har da kake kun yau kace mun alfarma maka a ina ba zan taba yarda ba da kana mun tare idan na kungiya asiri ne kake gina kungiyan asiri kace malam Allah ya tona asiri ka saka kace mun ya Allah ka ce ni ba sai da ka karbo min ya ta ni ba sai ya karbo min ya ta wallahi da la yanzu ni ba sai na je wurin wali wallahi da abin da zaka kace mun yarinya wallahi ba sai da ba ni da ka karbo min ya na tare kuke barci ya ba barci ha yanzu bai kudi ba
Har yanzu bai kuɗi ba. Ai yanzu ba ku kuɗi ba da munafiki. Dan Allah kiyaye mu. Ni ba zan yi da wallahi billahi ai yanzu ba ku kuɗi ba da ba ta kuɗi ba da kake kawa na ƙarya da ni ka kawo ya ta. Ba mu da na shiga ku ta ba mu da. ba mu da ce. Ba mu da ban zagaya. Ba mu da ban zagaya. Ba mu da. Ni ba zan yadda ba za mu yarinya na dama wannan take ba ni labari. Wallahi ba zan yadda ba ni ba zan taɓa yadda ba na gaya maka. Sai a yi gawa uku. Tare kuke ni ma na kwarin gidan kasa ni ba sani ba nan gaba kana iya kace ya hakuri. Tsakanin mace ba a shiga ya hakuri. Wannan zai iya kace ni wallahi tallahi zai iya kace ni ya ta na shiga uku. Ya Allah na. Allah ni ba zan yadda ba na ba zan taɓa yadda. Ni hakuri dan Allah ni dai na wuce. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Ga buta nan, na yi wurin mai anguwa. Idan ki gaban na ba ku je ku wani kamar ni kawai ni ba a tafi da ne maka mutu. Na yi wurin mai anguwa yana dawo. Yana dawo. Daushe, ranka yi abin da ya sa na aika a kira ka. To, a gaskiya abin da ka yi haka ne ban ji daɗin shi ba. Ban yi farin ciki da shi ba. A ce wannan daraja na fa, kaci. Na zuba wani yanka, can ya baka wannan yarinya. Kwarai. A ce an zauna duka ko wata biyu ba haɗawa. A ce ka canja mata wani hali wai kai, ka ɗauko ta maganganu, ta faɗa. Kana cewa wai tun da ka aure ta baka yi arziki ba. Ni za ka lalata. Ranka ya daɗe. Ai kafan cewar ai ba halina ba ne. Gaskiya. Ni kaina haka nake. Kuma Allah ya taimake ka abin da ifari. Ni dai wannan aure da na yi. Na yi aure akan wannan manufa. Idan na auri ƴarfa to zan yi kuɗi. Haka yake. Haka in Allah ya sa na aure ta to zan yi kuɗi. Zan shiga daula. Rayuwata za ta canza. Zan shiga duk zan ji daɗi yadda nake so. To, saboda haka ranka ya daɗe wannan aure na karanci cewar ma ba ƙaunata take ba. Saboda haka kurin na sake ta. Wallahi na sake ta. Na sake ta. Daushe ban ji daɗin wannan abu. Kai ka ban ji daɗin wannan abu ba. Alhamdulillah. Ka sake ta. Kuma Allah da ta sake. Daushe ban ji daɗin wannan ne sake ba. Tandu ni ban ji daɗin wannan sake ba. Kuma in ma cin mutunci kai ni ba ni kai mutum ba tandu kai mutum mutunci ba ni ka cin mutunci. Rakari. Abin da wannan dan wulakanci ne min. Kai ne sarki. Darajar kai sa da ɗauki ɗiyan na bashi. Na san haka. Yawwa. Na san haka tandu. Kuma ni ba zan haɗa zara'a da maye ba. Cewa ya zai da yarinyar nan. To, wai bai arziki ba tun da aure ta bai arziki ba. Ashe haka da biyu da bai auren nan. Haka kurin na zan zauna da yar mai wata na sake ta. Dan Allah dan Annabi kai hakuri. Ba kai ya cima mutunci ba ni ya cima mutunci. Yalla bai Allah kai hakuri. Yalla bai. Amma wannan abu ga wanda ya kamata a ba hakuri ana ba saboda Allah. Aiki Daushe ya kamata a ba hakuri a wannan. Saki nawa ma saki? Saki uku. Alhamdulillah. Ba na bukatar ta da ai uku zan yi ka. Uku ne ya kamata. Uku ne. Bare uku. Daya biyu uku. Ya isa. Idan ka manta kafafun mulhu nawa ne? Uku ne. Uku na sake ta. Ko ba ka saki uku ba dai. Subhanallahi. Ban ji daɗin haka ba. Daga na kawo ka a sasanta wannan magana sai kuma shi ne sai ka saki. Baka kyauta man ba. To ranka ya daɗe ni ai na karanci cewar ɗaya bata gyaru ba goma za ta lalace. To in ma banda auren nan ga da manufar da na yi auren nan. Zan yi kuɗi. Zan hau motar da ban san zan hau ba. Riga ko. Zan sa riga zan yi tun da san da ne auren nan. Har kawo yau din nan baya nake. To kai ko Daushe dan Allah dan Annabi. Wannan sanadin kuɗi ta ina ka hango shi. Allah ya taimake ka Allah ya kara ma lafiya. Abin da ifaru akwai wani lokaci da na kwanta bacci. A cikin bacci sai na mafarki ga ita wannan yarinya ga kamanninta. Da na ga kamanninta na aure ta da na aure ta ga irin daular da na shiga. Ita gidan Tandu? Ita yar gidan Baba Tandu. Na aure ta na shiga daula na hau mota na je kasar waje. Na je Indiya Turawa ana ta karama ni. Saboda haka ne tunanin cewar in Allah sa nan neme ta aka yi aure. Ita ce kashin arziki. Ita ce kashin arziki. Ashe kashin tsiya ce. Wallahi kai da kashin tsiya. To aini kai kalla aini ubanka ne. Kai ma ni ma ubanka ne. Ni ubanku ne gaba daya. Haka ne. Ka gane? Ba wanda ya sai ma rashin mutunci ko rashin kunya. Haka ne. Saboda haka tunda abin ya riga ya zama ka. Yarinya magana tunda Allah sa ya zake ta alhamdulillah.
alhamdulillah Allah saka alheri haka da ke so maganar zai ɗauko kuɗi naira kuɗin haya na ɗaki na shekara guda shefa ne lafiyayye da kaza kullum a gidana kwarai da gaske da magana wallahi da magana me magana to magana ita wannan yarinya ai ba daukar ta aka mika wa Daushe ba sai da ya biya wasu ka'idoji na aure ai da man so nake sai sun gama zan yi wannan magana Allah ibaka nasara magana ta ƙarshe zan yi kwantan bona zan yi tashin balli yabba yan kuɗaɗe na da iti wanda labata ki kara ni da wannan mai kashin tsiya alaƙaƙai a fito min da su da sauri ya fa saboda Daushe ina da hanyoyin da zan kai kara kotu kai tun da gashi kai kalla da kai gaskiya kai ki kawo min kuɗi na kai Daushe zan kai kar ka mun zancen kaba duk mutumin da ya zauna da matan shi ni tsawon shekarun da suka yi da ita haka ne yau ya buɗe baki ya ce ya sake ta baya aurenta to ba zai buƙaci wani kuɗi ko na sadaki ko wani dukiyan aure ko na abin nan ba tun da shi ya saki inda Allah ya sa ya ce ita ce ta ce ba ta son ka to shi ne sai ka ce a biya ka a maganar kuɗi na sun da ɗan kafin ne a addinin ce ai kai irin wannan sai ka ga mun irin ya gama billahi da kai ka cuce ni ba kai nake na fara magana kuɗin kace na fara saki ni yanzu dole ne ya bada kuɗin ɗaki na ina na shekara abin kafin ta gama idda ashe wanda ya zai dawo dole ne sannan abincinta ya sake ta ka daga ce bane a gida ya sake ta a sha auren da nake nan shi zai Allah ba alheri ranka idade zan fito da magana cikin magana tunda Allah ya sa na aure yarinyan nan har Allah ya kawo yau in kan agogo bai yi aiki ba haka yake ba tunanin wani abu ma ya kai Daushe ai magana ka ga musu babu wani abu da ya taba shiga tsakanina da ita alhamdulillah haka ne so tunda ya ce tunda an saka aure ba sai haɗu ba abin da haɗa su ni da ma alhamdulillah haka nake so kaga Allah ya sauke ba da Allah bai haɗa da zuri'a da mayi ba Allah ya raba mu lafiya yawa Allah ba ma alheri kai da Allah ba ma alheri to nagode to shikenan yawa yayi hakuri a dai hakuri a yi aiki sai godiya yawa yi hakuri zan yi sai godiya ni na sallame ku nace shi ya taji addini ya nuna haka ba fayyina ne ba maganar addini ne kawo wannan inda addini ya ba za mu ja ba to amma tsaya ko kana da ja ko kuna da addini mun yi sa akwai mai ja to ai rayuwar ta ba gaba da addini ne ke tafi da ita to ya Daushe ba wannan ba ma to ko kudi na ba ni ba a gama biya na ba kuma kai yanzu an ce magana ce wai zai biya ka kai mana ka shigar da ƙara kai din banda ka zo ka ja abin da ya samu ba to ni na ta saki au baka jajanta min ba shine zaka ce an baka kuɗin ni da zan maka ka kalla hakara washe a gaban ka kutun kwani wallahi Allah na kirawo ka kaga wannan yaro ba sani ba ka gane shi ko baka gane shi ba na gane shi wannan yaro na gane shi ka gane shi ko to na gane shi ka dai san shi ne ya fara neman yarinyan wajenka wasu abubuwa suka taso Allah ya sa ba a yi da shi ba to yaron nan kai ana zaune ba ka wani yarinya ba ka ɓace gaba ɗaya ina ka nufa ne kai a turan ka dai abin da ya faru shi ne wata rana ina zaune sai na ta aiko a kira ni wato ko na zo sai ta bani wani abu Hadi na kika samu wani Mun je kake kawai na kenan sai na gefe na zuwa wani kun ji abin da ya faru alhamdulillah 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 ka gani ka san shi arziki
sanadiyya ɗan kaɗan sai ka ga shi ne hanyar arzikinka. Kai to ka ga yadda wannan bawan Allah ya zama. To alhamdulillah. To amma Allah biyo wannan yarinya fa tun da Daushe ya sake ta suka rabu tana nan fa a gida. Saki uku ya mata tana nan a gida. Ban sani ba ko tandu wancan fushi an huce. Alhamdulillah. Ba ta tuwo na mai ba. Abin da aka bada da gidana ne. Wanda ta bada abin ta gidana ce. Haka ne yaro ba ya zama nawa. Shi ke nan fa. Yau ko lokacin da ake ta magana auren yaro ai ba haka ne ban sani ba. So za ka daura aure ka tafi ka. Ko ba gaskiya ba. Ai mai anguwa an baka mata ta kana bacci ne tabbata labarin nan. To sai da kana bacci ne ban tandu dai hasira dai kar ai mai anguwa dai ƙarya. A'a ba ƙarya bane. A'a tandu wallahi zan fita a lokacin yaran nan nayi niyya a daura aure. To yaro ne in ya zo ya dinga ɗan sosai ga kirki ga tsarin kwanci na cikin ba ke sa bashi ba amma yaro tun da shadda hada mai sati ina zuwa to alhamdulillah Allah shi albarka yaro ka zo ga yari ya idan ta cika ko sai yaushe idan ya cika sai yaushe mu da mu arziki kana gidana ne shi da yarinya da arziki ta launi haka ne Allah ya baku albarka to kai ka sami yarinya ku yi bayani yarinya ku yi bayani wato mawarkin da shi waccan yayi na akan wannan iyakan wannan ne shi ne mai arziki insha Allah wurin ji mutane ki kuma daidaita yawa nagode alhamdulillah Allah shi albarka Allah shi albarka zan je wurin masu allura ai ma allura haka ne saboda tafiya makka dan Allah dama ni ma na mafarkin na je na dafa kaba kai ka biya kudin makan koko biya maka a kirki na shi wanda ai diya ita ce ake amfani ita ba wai aiki ba to kai dan Allah baka iko ka tsaya mun guri na Allah shi albarka Allah ya ma albarka Allah shi albarka Allah shi albarka yawa Allah ba a yi da mu amin yawa yi auren la idan Allah bai izinin Allah in naje maka da dawo kai ma za mu yi mashi da shi dan tafiya insha Allah shi zai biya ba tandu insha Allah tandu kai da aka biya ma kake fare a biya ba kaje kai ashura amma ni Allah ya kai